Yalla bai mun kusa ƙarasawa. Ok to ba damuwa. Abdul. Na'am oga. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu ƙarasa aikin nan. Ba matsala. Alhaji ne ya kira ni. Ba matsala. Nan da awa ɗaya nake so mu gama aikin nan. Ok sir. Okay, you have to be very serious. Sai na dawo. Ba matsala insha Allah. Abdul dan beauty mai wakar hausa. Oya zo ki ji zance na domin ki na saka kalamai na. Zuciya na baki buri na ki min rana. Na san ki nake kwana nake tashi ya mai sona. Kaunar ki take sani in manta da baki na. Zuciya na baki yan mata sai ki rike gamgam. Kaunar ki ta shige ta zauna a da ramadan. Babu ke babu ni babu ni babu ke. Babu ke babu ni babu ni babu ke. Babu ke babu ni babu ke babu ni gwanar soyayya. Ke ce gwana gwanar soyayya. Abdul zuciya na sakar sako ya zaki gane nufina. Daure ki ban dama domin in bayyana da sirrina. Zaki gane nufina yan har kika kalli idona. Komai zan buɗe miki in har zaki aminta da ƙauna. Abdul ke ce ta farko daga kini ba zan yi ƙari ba. Na samu tawayen yan mata ba zan ga kyansu ba. Zan ki nake raye duniya da ba zan zauna ba. Tsarinki yana burge ni. Kulliyarki take ruɗa ni. Ke ce gwana gwanar soyayya. Abdul. Abdul.